Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku akan wannan lokaci. Kamar kullum, kamar da yadda aka saba, waɗannan su ne sababbin fina-finanmu na gobe Lahadi idan Allah ya so ya yarda insha Allah. Sannan ga masu buƙatar shiga group namu na VIP, watakan group ɗin da ake biya ake kallon fina-finai sababbi, to za su yi mana magana akan lambobin da suke kan sikirin ɗin nan. Insha Allahu za mu ji buƙatar su, sannan za mu saka su cikin group a domin su yi kallon su cikin kwanciyar hankali insha Allah. Sannan ga masu buƙatar yin wannan harkar, ma'ana yan downloading, kuma wannan bidiyon naku ne ga baki ɗaya insha Allah. Ga mai buƙatar shiga group namu na VIP wanda zai na samun fina-finansa ya kasuwancin ta cikin kwanciyar hankali, shi ma zai iya mana magana ta lambobin mu kamar yadda muka yi magana a baya. Sannan idan kana da buƙata, hatta series muna ɗora su a cikin group ɗinmu na VIP. Idan kana buƙatar fim ɗin series ne, Indian series ko American film, kama daga kan fim ɗin Shoma, Yar Amana, Sirri na da dai shauransu, Yar Jagaliya, Baki Kishi, ga baki ɗaya insha Allah za ka na samun su a kan lokaci da zaran sun fito.